za ku fahimce ni ku 'yan Najeriya idan na buga muku misali da Obasanjo. Duk bala'in da Najeriya ta shiga ciki daga 99 zuwa yau, to Obasanjo shi ya tsara shi. To me kake tunani da ba a kashe irin su Obasanjo ba a lokacin da aka yi ku na su mai kada? Me kake tunani a lokacin da aka yi yakin basassan Najeriya da ba a girbe irin su ba? Wannan kwaya ɗaya kenan aka bar muku, Obasanjo. Yanzu bala'in Obasanjo ya wuce Najeriya, ya tsallaka Afirka. Yanzu bala'in ya wuce har turawa yanzu amfani suke da Obasanjo. Cibiya mafi girma ta makircin duniya Obasanjo ba da kuɗi aka gina ta, don haka sai aka sa mata sunan shi a cikin America. Yau wata 3 da kaddamar da ita. Wannan shine Obasanjo. Me kake tunani da an bar guda 60? shine irin wannan tarihin. Kasancewa lokacin Obasanjo aka kawo telecommunication giant company MTN, Glo da sauransu. Kasancewa har Obasanjo ya sauka in ka sai kati sai an zuba mishi kuɗi. A lokacin da za ka danna star 1555 star 555 star 1 din nan na Obasanjo ne. Code ne wanda da ka sa 1 din nan kana sawa abin da ka sa za a cire Obasanjo wani abu ya fada cikin kudin account din shi. Code ne. Baka ga daga baya da ya sauka MTN ta cire 1 din ba? Baka ga yanzu in ka kuma ko a wancan lokacin fa dan baka san kan garin bane, ko a wancan lokacin ka cire 1 din ka sa star 555 star ka sa katin ka zai shiga. Amma sai suka rude ku cewa ku sa 1 din na Obasanjo ne, yana sauka sai MTN suka ce a cire 1 din ko baka sa ba, kuma dama haka ne, an sa ne dama in his favor. Haza huwa Obasanjo. Wa ma adraka ma Obasanjo. Kuma ma adraka man Obasanjo. Allah ya kiyaye. To me kake tunani yanzu da a ce ana da irin su Obasanjo guda 30 a ƙasar nan, da an shiga uku. To sai Allah maɗaukakin sarki sai ya haifar da wani yanayi. Ire-iren su Obasanjo su suka yi wasu Sardauna ku, su ne su Agui Ironsi. Da aka juye su kuma sai aka sake yin ku a kansu, shine aka ba aka hallaka su gaba daya. Ire-iren su Obasanjo su suka tashi suka tayar da Nigerian Civil War a ƙarƙashin Ujuku. Kaga Ujuku har ya mutu fa bai tuba ba, don mun je taro da Ujuku a nan Arewa House da Buhari ya miƙe. Ujuku yana jin Hausa ras, da Hausa ya jawabi, don Ujuku dan sabon gari ne, Benin Street nan aka haife shi, nan ya girma. Uwar shi kosai take da doya. Lokacin muna yara shi yasa aka tashi ane mana tashe, mu ma sai daga baya muka san fasarar shi. Uwar Ujuku ta rasa doya sai dako. Ga ta nan opposite Limi Clinic nan kaskonta yake na tuyar kosai da doya. A aje wannan tarihi. An fahimta jama'a? Abinda nake so in ce a wannan lokacin, Ujuku sai miƙe a wurin taro bayan an yi 2003 election, zaɓe na 2003. Ya miƙe gaisuwa sai ce da dukkan girmamawa ga mai girma General Buhari, ina cewa mai girma kayi kuskure, da har a ce an yi zaɓe kai ka tabbatar kai kaci amma kuma ka tafi kotu. Ya ce ni ne kai, Kano kawai ta ishe ni. Ya ce to duk mutanen Kano suna bayan ka. Ya ce to da sai in je Kano sai in kafa gwamnati. Ya ce sai a ci gaba da yaƙi ana karɓo sauran jihohi. Wallahi ina zaune sai na ce Ujuku bai tuba ba, an yi kuskure da aka yafe mishi, bai tuba ba. Kaji fa? Ya ce in shi yake da jiha ɗaya irin Kano, a Kano zai je kafa gwamnati sai a ci gaba da yaƙi ana karɓo sauran. Ya ce shi ba zai je kotu ba. Wannan shine Ujuku. Su suka tada civil war. Aka sake tahowa ire-iren su Obasanjo din nan 1976 su suka tashi suka yi wa Murtala ku, irin su Dimka da irin su Bisalla.
na gaya muku akwai kasad muna nan da shi a nan wanda Paul Gindire a Jos 1986 yi wannan kasad din, yana faɗin ire-iren waɗannan masharranta ne gaba ɗaya. Paul Gindire da kanshi yake lacca yana faɗin yadda aka bi aka hallaka irin waɗannan, ya ce wuta aka rinka zuba musu tar. To wannan kisa da aka yi musu daga 1966 zuwa 1976 shi ya yayyafa wa Najeriya nan tamu bala'i. In ba don haka ba da Najeriya a yau a yadda take ba haka take ba. To don haka mu ma muna da irin Ubayyu dan Salulu, zaka fahimta. Shi yasa ana karatu a rinka hada maka da abin da zaka fahimta, kar ka dauka Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu ya mutu. A'a, akwai ire-iren su. Zaka zo ka ji wani karatu nan gaba malam zai ce shi yasa Allah har ya gama saukar da bayani akan su a Qur'ani bai taɓa faɗin sunan su ba, domin a kowane zamani za a iya samun irin su. Kawai ana son ku dubi irin ayyukan ne. Ko kun fahimta jama'a? Ba Obasanjo ne ya tafi sulhu da yan Boko Haram a Maiduguri ba? To za ku zo za ku ce wata ran Albani ya faɗi Obasanjo yana daga cikin shugabannin Boko Haram a Najeriya. Za ku zo za ku ce Albani ya faɗi satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan, yana daga cikin Boko Boys leaders din ma. To kun ga anan wannan kwaya ɗaya kenan, ku duba gaba ɗayan ƙasar ya hana ta zaman lafiya. Shi ya zo ya kawo mana wannan mai rubabban bakin from nowhere. Ga ƙasar nan ta tsaya cik, shi kuma yana buge cikin giya, bai ma san ƙasar ta tsaya ba. Duk wannan aikin Obasanjo ne. Ko an fahimta? Shi yasa in ka fahimci wannan tarihin to kai addu'a ga Abacha, Allah ya gafarta mishi. Ya yi muku wani fulan, Allah ne maɗaukakin sarki ya nashi ikon. Da an kawar da ire-iren waɗannan kaf, shi ma Abacan ya tafi, to da yanzu wani abu ne yake faruwa a ƙasar daban. Amma kaga kwaya ɗaya ne ya zama bala'i. Allah ya kiyaye.